Lokaci alƙali, tabbas lokaci alƙali. Idan kun yi duba da rubutun sama, magana cikin hikima da fasaha. Laraba suka ce alwaqtu kasayf, lokaci kamar takobi yake. Idan kai wasa da naka sai ka ji labari, ka yi amfani da damar ka a lokacin da ka kira. Musamman ita kungiyar ƙwallon kafan ta Manchester City, idan muka yi duba da ita kungiyar da ta fi kowace kungiya kawo yanzu idan muka ɗauki lissafin kungiyoyin duniya. Kungiyar da take rike da kambun kofin zakarin nahiyar Turai, haka zalika kungiyar da ta kasance zakarin gasar cin kofin Premier, wadda ta koma da kofin a karo na biyu. Guardiola aka masa sambarka, daga ƙarshe ma ya ƙare da kofuna guda 3. Kungiyar ta abin kuzo kasance karo na biyu shi mai horarwan a gasar La Liga da kuma gasar Premier. Ya lashe manyan kofuna guda 3 a kaka guda a Barcelona da Manchester City nake. Dan da za ku tuna a waccan kakar rawa ta musamman daga dan wasan gaba Erling Haaland, kwalakwalai rututu mai gidan kwalakwalai, De Bruyne ya taka rawa ta musamman. Gondon, Bernardo har ma da Rodri duka ba suka ba kungiyar gudunmawa. Ake akan ji suka haska gaba da gaba ya shi. Cikin armashi suka kare kakar da ta gabata, aka fara shirin sabuwar kaka. Kasuwar cinikare 'yan wasa ta bude, Gondon ya tafi kungiyar kwallon kafa ta Baka. Daga Chelsea kuma Kovacic ya shigo, Matheus Nunes ya shigo daga Wolverhampton, Yeremi Doku ga kuma Gabadiel, Manchester City da sabbin 'yan wasa. Mafarin lissafin sa a wannan kakar a gasar cin kofin Premier da abin ku zo mu gani. Daga baya sai abubuwa suka babbalce, kada ku haɗa kan da kofin zakarin nahiyar Turai, domin ita Manchester City a kofin zakarin nahiyar Turai har yanzu tana nan da rawar ta musamman. A wasannin rukuni ko rashin nasara ɗaya bata ba, ita ce ta kare a matakin farko a rukunin su. Idan zan muku lissafi don ku gane wasanni 6 suka doka, suka samu nasarar wasanni guda 6 a kofin zakarin nahiyar Turai nake batu, bari ku ji batun sa a gasar cin kofin Premier. Rashin nasarar wasanni guda 3 a gasar cin kofin Premier, kunnen doki guda 4 ina nufin draw. A wasanni guda 17 suka ci 10, suka faɗi guda 7 idan mun ɗau lissafi. A teburin faɗin ra'ayinka ana ta lissafin bana abin ya zo musu a balbalce. 'Yan adawa suna ta magantuwa a comment section. Wasu a social media a shafin ma Manchester City, Pep Guardiola sai ya maganta satin da ya wuce. Lokaci bai kure ba, muna da kyakkyawar dama a wasanni 16 furucinsa. Kafin yau shi na 17 su da Crystal Palace, kunnen doki 2-2 suka kare wasan. Masu batun Manchester City ba ta iya ba ta kare mata, su dan dakata har yanzu ba a juya ba. Muna wasa na 16 kafin yau a wasa na 17. Kunnen doki suka da Crystal Palace, wancan satin Pep Guardiola ya magana. Wurin kuskan dan bera lokaci alkali, kamar yadda marubucin mu na sama ya bayyana. Yau sai gashi lissafin ya zo karshe, lissafin wasanni guda 82. A lissafin wasa 82 ne inda har ya kasance ita kungiyar kwallon kafan ta Manchester City ta saka ma kwallo 2 ko sama da haka a cikin zare, da wuya ka farke ko kai nasara akan ta. A yau sai lissafin ya zo karshe, wasan su da Crystal Palace bayan sun saka musu kwallo 2 a zare, a minti 15 suka farke kwallo. Duka kwalakwalai biyun a minti 15 Crystal Palace ta farke, aka tashi 2-2 tsakanin su da Manchester City. Pep Guardiola ya duro na 4, karo na 4 a wannan kakar ta Premier. Idan muka yi duba da hoton daga Foden, amsar dan wasa Bernardo Silva, waya matsalar take ne ban sani ba, sai dai mu tambayi Pep. Lokaci alkali, sai mu jone da ku a comment section. Iya amfani da lokacin ka faɗi zuciyarka batun mu akan Manchester City.